Saugare da mai tsakanin Biju mai hula kenan gajere da shi da shagon yellow dan su shi da yellow dan su ke yan gurma da fari kenan. Saugare da mai Galanta Zaire ke kalle Galanta Zaire ke kalle shi amma gurma da Zaire ke kalle hayya bari ku da mutum ba shi amma gaban nan Musa Ziya ko ba ba ko sunan sa ko gurma da guri Zaire ke kalle kai na ga sunan sa amma ne ga nan da ba da ba gudu Allah ko ba da ba ko an da ruwa Saugare da mai na an dawo turmi da tsakanin yellow dan suru da shi da Biju. Yellow dan suru shine fari mai farin wando shi kuma Biju shine gajere mai hula. Saugare da mai kowa ku yi kalle ko na ku ko da fadi ba dan da ga ga biyu ko da biyu gudu ya samu sauraro in ka ka amano Saugare da mai nan da tsakanin Bahagon Ochu da shi da shagon Sewa. Bahagon Ochu shi ne Saugare da mai nan.
idan ka fara kallon shawara idan ka kallon shawara shi na wayan dinnan kuma ya koyo kullum da suna rama dan ban to da yi da baki a tare da shagon shansu na ilimi don Allah kakko sai da kuke faɗa saboda